Daga nan garin Kwatarkwashi inda muka tarar da al'umma da dama maza da mata da ƙananan yara waɗanda barayi 'yan bindiga suka koro daga garuruwansu. Wasu su da dama ga sunan suna koke-koke, wasu kuma basu ma san abin da za su yi ba, wasu kuma suna ɗauke da kaya masu nauyi. Inda kuke gani ina tare da wata mata wadda zan zanta da ita yanzu. Hajiya, ya sunan ki? Sa'adatu. Daga ina kike? Kwarin Bangi. Kwarin Bangi ina ne? Jihar Ruwan Bore. Nan Ruwan Bore? To me faru mun ganki nan? Wallahi barayi sun hakuro misalin karfe 7 na sahi. Na safiyar yau? Na safiyar yau sun kashe garinmu. Sun kashe mana uwaye da mazaje da 'yan matanmu sun ɗauka da uwayenmu sun ɗauka suna can hannunsu da ɗiya. Yanzu haka dai an ga mutum 15 bayan waɗanda ba a gani idan ba su ba da dama a tafi suna zuwa masu zuwa da ɗaga koro su aka yi an dai ga 15 wasu na nan Kwatarkwashi asibiti sun mutu wasu kuma suna can ba a ɗauko ba. Kun ga gawawaki 15? 15 da yanzu a kwance. Amma ba a san ma adadi ba dan duk ba a ga wasu ba. Maza ne ko mata? Maza an kaga gawawakin su, mata an ɗauka ana can an tafi da su. To yanzu da na ganku nan ina kuka nufa? Wallahi ba mu san inda za mu ba. Mun dai zo nan ne kawai. Mu san da inda za mu ba wallahi. To yanzu me kuke so a yi muku? To yanzu muna bi gudunmawa ga Allah, muna bi gudunmawa ga gwamnati ta kawo muna. Yanzu akwai wasu mutane da kuka baro can da yawa da dama ƙasa kagan nan ba san ma inda watsu da takalma.